gada wallahi ka cika ciwa gada wallahi ka cika ci tun daga wayewa gare ga zuwa yau wai sai irin abincin da ka ci wallahi tun sai ba abin da an bani kunun da a gida uwan talabe mana ba ka to sai amin bi sabilillahi uwan gabi da hada muka yi wallahi kai dai kuka cinye ta ina can birni ina karatu na kawai kasa aka dawo da kai ni wallahi baba yunwa nake ji kawai wallahi birnin na da na kai ka yanzu ba habu nika ne ka ji an fara cewa ka rike ba wai ta cinye kaza wallahi ban ni san goro ba ka zuwa ya ci min ne wallahi wa gada wallahi ba ka tausayi wallahi inda kana tausayi tafiya ka bini wallahi baka tafiya fi na biya tun kana karami nake wallahi nake da dali da kai amma har yanzu a ce ba zan na huta ba salamu alaikum babawo Allah sarki babawo ya gida ya mahaifin naka ya alaji yana da ciki yana ciki to masha Allah kwana biyu muna nan dai muna ta Allah sarki Allah shi saka da alheri sakawa da alheri Allah shi sakawa da Allah kai man godiya da Allah anaji Allah shi kara arziki baba zakka hannu aka bada zakka kai ba ka kama da ƙaniyar ka na shi ƙaniyar ban da gama da za ka biya ka ture ni ka kwashe ke kuɗi a ban shiyo kai mun ture ka za ka kwashe kwai Allah ya ban shiyo yaro ne ka ce wanda ka yanka ka kashi da ɗaya an jin kashe kuɗi ni kenan ba da man aje kuɗi yaro sai ka ture ni ka kwashe Nama ya zo ya Allah bai salamu alaikum Allah ta sinne maka da dama. Kur baba. Zauna. Yau dan kiso jama'a kana. Allah mu aljanna mun naji tsoro ma. Mike ta bada kai. Ka gani na ko da tunan ko mu da mun na jin cin ha. Mun je gida matan ya lalace da zuce mu matan yana so bankono tafi gidan baban shi kenan. Allah mu ka gani akwai makocin mu Inusa tele kenan ko Inusa yayi kudi ba kalmi ba mu da muna aici da sahe mi da merece mi da har da mace ma mu da kawai ka ba mu abin da mi kudi kawai shi kenan ha. Kai da yanzu kai kuɗi kake so ba kalami ba mutum ne mu ji ko ka ka sai kanka mai magana kakka tashi sai yamma ta yi idan ka tashi duk abin da ya samu da kai ka jawo ko ruwan kuɗi yake kakka tsaya kakka taba ka tsaya kai ta ya mu samu to amma da to shi ce me ta hice ne? Yanzu ka je kai ta wuri ya mu samu. Da baya ko da gaba ne? Da baya yanda ka shigo da baya. Kai ka kada ka. Yau ya tashi ya. Baba duk masallatan da ke cikin gari ya ce kai ka bayan gari ba cin gaba ya kace a cikin masallatai. Alele shin kana zo kare duniya lahiya kuwa? Bayan garin nan fa baba ni ne nake so ka kai ni. Ni bayan masallacin nan sai ka je ka kare lura kai ka duniya ban ko kofa. To shi kenan mu je ko bangon duniya ne ni sai na kai ka. Baba to mun zo bayan gari ko. Yawa to ina kake alolo kai ne da zan yi bayan gari ne. Ka gane ko? Kada ka kwano ka san Allah ya tsine mai ganin tsare shi ko? Allah ya tsine. Yawa. Dirani.
kana da inda na baka da ko? baba. Ka hode abun hode nake. Ka tabbata baka lego ba? Ban lego ba. Haka nake so ne ji. Alele. Na'am baba. Gani nan. Ya ni muje. Da yake ni. Baba gida muke za mu tafi ko baba. Alele. Mu je kai ni bayan gari. Je kai ni bayan. Yau ma bayan gari zan ƙara kai ka. Alele lalura mana. Baba. Ka san lalura da kai. Can nake zo kai ni me yasa ka cika min musu ne? To shi kenan bari in kai ka baba. Wallahi ba wani san jidali fa. To bari in kai ka. To baba mun zo. Yawa. Azo ya. An zo da. Kare haka kaman ta hada da siyar nan kada haka leko fa. To baba. Yawa. Ka hada an na gama ko? Wallahi ka da ja. Yawwa, yanzu fa bara mu ga waɗannan kuɗi in na haɗa su da waɗanga zuwa goma gawa da aka yi. Gobe an Allah shi yasa muka je muka rarumo na san sun ɗan tasa. Yau fa aka yin ta fa. Yau fa na lali fa ya shuka idan makwarwa fa. Wallahi na yi ajiya a gaban idan ɗiyan banza. Wallahi kai min tsiya. Wallahi kai min shege. To wa'annan ba na ajiye su tunda dai na shuka idan makwarwa. Alalo. Alalo kai ina kaje? Ga Allah. Alalo. Na'am baba. Gani nan. Dakata alalo. Da Allah ya wanga da muka yi baka ga wani wanda yake mun gwari ko yake mun wani kallon haka hadarin kaji haka da Allah ko da ni ce zan da gora nan. A'a babu ba kowa amma da na ga dai dan gwari dai mun biyo shagon shi yana maka gwalo amma saboda dalili ya sa ban hadan maka ba na san kai fatananne ne kai. Ka tabbatai? Na tabbatar. Allahu akbar. Ashe ka fara hankali. Ashe ka fara hankali. Mu je do Allah kai ne wajen do Allah. Mu je baba amma ba dai faɗa za ku ba. ko din na san kai fatananne ne. Ina haba da kenan. Ai yanzu ai ba da cewa ban zakara. To shi kenan baba. Mu je nasiha dai zan mai nasiha zan mai ne. Ba shi cinin ba. Yawwa baba mun zo. Yawwa. Salamu alaikum. Dan wali. Dan wali. Kana ina? Kai, wannan bai kawo kai mayin bira ne ba. Yau ba jimawa ba mene ka zo bira ce nan. Taso do Allah taso yau da alherin da zaka. Ba ga mu a ci da muna ma sai ka lalace da lokacin mu ce nan. Ka ga mu kada mu ya ci mu samu Wallahi ka ce da dali na da alheri na zaka ko? To mene ya hawo? Kada haka sha kai. Mene ya hawo? To ka zo da aka yanzu. Yanzu ba kowa da wajen ga ko? Ka gani ka ce ka zama mu da alheri ne ko? Wannan haka yake. To ka ba mu sun dai ka mu tafi da gaje ce nan ko? To lahiya da ba komai. Ka san shi mutum da ka zo mishi da alheri yana da so ka mutunta shi ko? Halu no ka sa yana ha. To don tun da zamu. Da ke da kai gidan nan gwar akwai dadin ganewa. Allah ka san mu da mama su bine na yau lalace da zuciya. Ai wannan mama To ka saya daga nan shi nan ko? To menene ya faru ce nan? wallahi magana ce na zo mu yi dama ka gane wallahi dama na bincika din faɗin garin ga garin gannan garin ga na gangare wallahi na ga ba a mutacce na amince da shi irin kai kan gwari ka san kun wayare kun yi mu farki amana Allah ba kalmi ba ha. Dama akwai wasu kuɗi na karihewa bayan gari. Allah abokin ga ya ci sosai ha. Daga ya mun samu shi ce na kudi ya zo.
dole mama asibi yau ka sha dame Allah hadde ka be mu ko boka akwai aci boka yaje boka na samu an ban wata zakka na mai dan kauri haka shi ne nace bara in zo in same ka kan mun je mun samu a can kudin ina so in je an same su sai in hada su in baka kaga sai mu dan samu dan business haka ko tunda yanzu damuna da ba cika dinki akai ba sai ka rika dinki ka dan sagalewa ana muna dan samu ka kani ma ka Allah sarki ashe haka ne kana so da mu ka mun ji dadi ba kalmi ba kuma ka gani ko da baba wanda yayi kashi da kai da mama wanda yayi kashi da mu Allah akwai zumuntu ha Allah sai Allah akwai zumuntu da junan su ba kalmi ba to malam ka hoce ne ina je ka yaushe ne za ka je ka duba kudi din to in Allah ya sa ni hidde ga yanzu din ga zuwa yamma na iya komawa wajen in je in ƙwaƙwalo wa'annan kuɗi sannan in tafiya an kawo masu. Oke, in ka ga wancan shi ne za ka hada da mai kauri sai ka kawo mamace nan ko? Kaga sun ƙara kauri kenan ko? To haka na kani. Zuwa yamma insha Allah. To kana ji ko? Ina jin kaɗan. In ka je ka duba wancan ka je ka tafi yanzu ka bari sai da merece. Yawwa. Sai ka je ka duba da shi. Saboda yanzu akwai zafi rana ka da lalace da jikinka. Kware kuwa, sosai duk da ranar ma mun saba shiga ta, amma da zan bari da wallahi sai yamma. Magode, amadailo. Kada ka zage dan gwari, na kawo ma arziki wallahi. Mun ce mun ji dadi. Alolo, ka zo ka tafi da malamin ka wace na ko? Ina alala ne, ga nan baba. To, dahi. Ya Allah kada ga wata an jima. Ka misalintu guda biyu ne zuwa muna cicicinin ko misalintu na hoko wannan kudi domin doka ne malamin kawace nan misal mama asibi kudi kaya ne silla ne 15,000 cinin gashi misalintu na biyu tinkiya mama asibi yana da ciki mun kai shi kasuwa ha bai za a siye da shi ba saboda yalin makotanmu wanda na so aure da shi an ce ya yi ciki ya fasa auren shi ce ne kuma mu na da ciki muka kasuwa bai za a siya ba za a ce dai iska ne kai akwai wanda muna tunanin mu je mu aure kudi a wajen shi ce nan kai me rece ya huza ha ka ban mu tafi ko ko banki ya kamata a ce in je samu kudi yanzu maganar gaskiya. Salamu alaikum. A ce kashi Baboy. Na ne. Yau har dukawa kuma a miƙe. Allah, ka saka. Na san kwakwa cuta. Mun sha magani. Wait, na taba cire ma kuɗi ka rike min naira 150 ɗina. Yanzu gashi na shiga cikin next level. Ina 150 ɗina. Next level. Mun shiga next level. Yanzu ban 150 ina zai ka da ne mun ka ban 150 bai miji ba ka saya akwai magantu wanda muna so mu da kai ka gani da ka na sai da kudi ne ko a baka kudi a baka kati ka ba mutum kudi ce ne ko akwai kudi wanda za mu samu ba kalami ba kudi tunda muna so kamar mu taimako guda daya ne ka ba mu kudi kalami da kudi da ya zo da yawa sai mu zo mu ba ka da yawa sai ka dinga yi juya da shi tunan ko kamar lokaci so 15,000 ne muna so nawa za a samu ka kudi da yawa ne ha idan an samu nawa ne nawa a ciki da yawa ne Allah abin da mun samu ko mun kasa da shi gida hudu ne mun ba ka gida biyu mun da ka gida biyu ne za a yi haka baka da gaskiya dan gwari da gaske ne wannan baka da gaskiya dan gwari da gaske ne wannan baka da gaskiya dan gwari Allah mun rasa maka ha haka kudi kayi kudi ce ne ba wata ku yanzu yazo ban wannan naira 15,000
ka ga su 15,000 ne ajiya ya ban eh nan a tsaya in gama bayani nan da yamma zai zo ya ansa zan baka su ka rike amana zuwa merece ma ka rike amana zuwa merece ma gobe zai zo ya ansa gobe Allah mu da muna yake ana mama shi ba matsala jika ka ka be shi ba sai mun ka irga fa ba sai mun je ka ai ka je ka ji kuma ka kai kudi tuni abin madana da dangole ko mu ma za mu araba din samu rabi kudi da yawa ne Allah kudi da yawa ne ha magode shekula game bin kai mane hannatu shekula game bin kai mane hannatu shekula game ko shekula game ka sai yanzu me da kudi den ba kudi ma le mu ka wuce ka da ne gumu ha daga yanzu zuwa maraice mun samu kudi ba kalami ba ya zama dole yau mama asibi dole ka ci farfesu Allah na min kare da mun kwana bi ba mu ci da ka mun fa musulunta ha amma akwai kirayi Allah akwai tuni baya ci ne mu aka buro ba wallahi ba a gwada mana bariki yo dan gwari yana hashe ciya dan gwari an so shi banza ko wallahi banza ba da samu mu aka gwada bariki mu da an ka haifa ga tasha shekara ta 20 ga tasha ba wanda ya taba taimako na adalo baba yaka yau ba kai bari na fa an tashi fa wallahi an tashi maza to maza mu je yau ba hawa to wanke ci bai yau mu je wajen mai abincin ga abin da kake so yau Allah shi zaka ce to wajen kasan fulazan nan yawa idan fa wajen mama salamatu to baba yau abinci kai har da nama amma ba mama salamatu ne za ta samu da duk mama hajiya kada take to mu je da kuma ma wace tsiya ce